wai yanzu gari kamar wannan a ce gaba ɗaya rayuwa ta bi ta kuɗi. Nuna ba ka da kuɗi ne. Ba su suna da kuɗi ai. Abin da yake ban haushi ga shaguna fal da jaka an rufe. Ke? Donan. Lunai. Yawwa. To yarinya nono. Hamsin. To bare kawai bare. Me za a bare? A kwamman. Wai? Za ka iya cin kamar guda ɗaya. Ai ni duma zan iya cinyewa. Aga? Wallahi zan iya cinye. Duk ya ka cinye? Wallahi dole zan iya cinyewa. Yawwa. To, ai ka bar daɗi. Na waje na da daɗi a mu. Allah, ai kawai ta bare ma. Ke ka kauta ba da mu. Alƙur'an ka bar daɗi. Ke bannan bannan. Don kada cinye bannan. Na waje na. Wai, yarinya nawa kake ma? Hamsin. Ya? No. Wai hamsin. Hamsin ko? Bari ɗan dama ya. Wai Wai haka mai yake da daɗi dama. A wani kudi na zan tafi. Eh? Kudi na. Nawa? Hamsin. Yarinya ai kin sadaka. Alƙur'an kin yi sadaka. A bada me? Wai hamsin. Kuka ce me? A wani kudi na. Tai ga wannan tai. Ko wala ga kai. Duk uban da zaki ga ki je ki. Duk uban da kira kirawo. Muna nan. Allah karki Ba wa. da zan. Muna nan. Allah karki. Kai kara ma ni. Gahi. Wajen Allah da waje haka mai daɗi dama. Ai in dai aka ce maka kwai. Ai an kama. Ni kan mu ba da ai an gaji mu ba. Ai ni daga nan ni wallahi wai da Allah ina ake irin wannan kwai. Wannan kwai? A mulkin Buhari ake zama irin wannan kwai. A mulkin Buhari. Kwarai kuwa. Wai ko na ce da ni ko ko dai. To yi ba zai zaba sabara sai Buhari a Najeriya. Kana jin ko? Ko tusa ya ta ce koyi. Koyi. Saboda yi buna ta ne da kiwon kaji yake. Ya baro. Ba wasu suka ci min kwai ba su bani kuɗi ba. Su wai na suke? Ga su can baya. Tura ko ba su da hankali. Wai kamar ni a gari nan. Sai ta bici kan wata ba za biya. Mu je wurin su mu ce. Ko mu je ki nuna musu. Wannan kwai da daɗin da yake. Dan ma ka ci kaɗan. Allah. Alƙur'an dan ma ka ci kaɗan. Ka uban nan. Shi kenan jiki gida yana zuwa kuma gida. Ni da Allah zai kawo mai ƙara zai. Aga. Ai mai awara ta kawo mai alala ta kawo wallahi ƙara. Aga gara za ka yi. Allah fa. Loje na? Ko me ka samu ko ci za ka yi? Ai wallahi ci zan yi. Duka baki da ko ba. Tun da gari ba aikin yi kuma ba ya ci ban. Inna lillahi rajo. Dudai. Inna lillahi wa inna ilaihi ba mun nan go. Me ya faru? Duba mun nan hannun rawa. Duba mun nan. Wannan la ilaha illallah muhammadu rasulullah wannan ai mun yi gamo wallahi Allah ba. Me muka yi? Ya ci kan wata ciki. Waye ci me? Kan wata. Waye ci me? Waye ci kan wata? Wallahi. Ya ci kan wata. Wallahi ran kai dai ba ni na ci wannan ba wannan shi ya ci wannan wallahi. Ran kai da ka dube zuba za ka duba ka tabbata ya ci wannan koyi. Wallahi ran kai dai ba ni na ci. Ka dube zuba sa. Allah kana ganin bakin wannan ka. Kana ya ci koyi. Allah ba ni na ci wannan ba. Wallahi. Allah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam. Wallahi Allah ran kai dai. Wallahi ya ci koyi. La ilaha illallah. Haka ne. Sana cuban ku. Sana cuban ku a garin.